saboda haka iskanci ne wannan ko kuna ji na ta kai ta kawo a ƙasar nan mu bi ne akwai farfeso mutumin India yanzu zancen da nake muku saboda tsabar karatu ya ma zama biri yanzu ya shiga daji kawai namun daji yake koyarwa ya zama wakilin namun daji a doron ƙasa. Professor ni kuma mutane nake koyarwa in karatun ya karatu har canza kama ake ai in karatu ya karatu za ka iya zama biri shi professor shi saboda boko shi boko da an sha sai kuma mutum ya wani kuma in boko ai yake na an zama tsiya saboda ainihin da aka samu wannan daga masakan ne uban mangwafak ka san shine saboda tsabar turanci in ya tusa take ca alright kuma ni da ka ganna nan ko yaya nake yadda ka ganna nan ko ya in dan karkace na saki tusa sai dai ka ji tashi duk hinari saboda ni illiterate ne wai ni kaga inda ilimin Allah ya bambanta da ilimin boko kenan shi ilimin Allah in karatu sai ga mutum ya zama babba manyan ya sa manyan kaya na ya zama ga kwarjini darajar Qur'ani karama to shi kuma na boko sai kuma a zama tsiya yanzu ya zama biri yanzu kai ma an karatu sai ka zama biri zan iya rikida zama biri menene gashi nan ma ga na zama biri ma da cikin aiki ne dan sanda ya kama kare aka ce Allah bai kare ne fece dare yayi yanzu ma me marabaku da biri zance da rashin jela kana da ita a baya ba da jela yawa ina na san da ita to yawa kudin ku da za ku biya naira 30,000 kwana 7 kun koyi karatu haba professor mun fa abin da ma kawo yanayin mu za ka kalla kuma mu professor abin da ya kawo mu so muke mu huce takeici ka dura mana ilimi wani manaja ne muke son mu dauki fansa a kansa